hadari sa gaban ka inda kake so ba mai tare ma hanya yana zuwa yayi kusa kudi mai fasaha nuru zamani shata kudi mijin mai daki duna mai kama da mutane mai tada ta aljanu sarkin gidan da ba a muzanta shi ko garin da ba a da Hausa dillalin duniya kana sasana ya hizbillahi ya zaki mai ismul azamu ya dodo mai rauhanai ya tsakar dare hada tahiya uban umbazu zaki mai sa mata him bama sannan kuma da president wanda shi kuma yake neman wato waƙar da Shata ya yi ta ƙarshe a rayuwarsa. Lokacin Shata ya yi waƙar ta ƙarshe a rayuwarsa ni Allah ya bani dama ina tare da shi. Ya yi ‘yan waƙar ita ce tafi tsawo wadda aka yi a daren da aka sallami a Kagege a matsayin gwamnan soja a jihar Katsina. Marigayi Alhaji Umar Musa ‘yar aduwa kuma ya anshi mulkin jihar daga hannun shi. To a wannan daren mun je Government House ana ita wannan dinar ta bankwana da gwamna a Kagege muna tsaye da wani aboki na Allah ya ji kansa rama Alhaji Alluwa sai ga Shata ya shigo muka je muka gaishe shi ya fi wayewa da Alin fiye da ni shi kai Ali ce kai ne ce shi ma kalle ce kai ne kai ce ya ji tukuru ya ce a je a ɗauko kujeru aka ɗauko kujeru shi ya zanna tsakiya mu muka sashi ni ina hagu Allah dama sannan ba mu kai ga nisa cikin tattaunawa da muka yi a wannan lokacin ba sai ga kuma garkuwan shi wato alaihi salatu mai ashirin ne ya zo ya zauna gaban shi mun samu sama da awa biyu zaune mu ɗauko wannan mu jefa wannan a janye wannan ana can kuma ana ta maganganu na ana bankwana da gwamna to bayan an kira Shata ya zo ya amshi stage ko kuma ya hau dandali a ranar ne na tsinki na gane al'amarin Shata sai haƙuri domin farko dai ya tashi ya je yawo ya taɓa ruwa ya fi tsari na jin ya kai sau biyar a lokaci ɗaya kenan sannan na biyu sanda ya hau yana waka kana kallon hancin shi yadda yake zubar da majina yana shafewa kai da ka gani ka san sai dai haƙuri domin ba irin Shatan da muka saba gani ba ne lokacin da muke zuwa yana wasa a gidajen da yake wasa a Katsina gidan sa'i ne Nasara gidan yashi ne da duk irin waɗannan wuraren waɗanda yake zuwa ran nan sai na ga Shata kamar wani mutum daban ya yi waƙa sarkin daula wai ta tada ma kowa tsimi da hankali sannan kuma ya yi waƙa marigayi sarki Katsina Muhammadu Kabir Usman Allah ji kansu rahama to bayan an gama wannan kuma wani shekare aka tafi da sahi aka rantsar da Umar Musa a matsayin sabon gwamna to nan ma ya taɓa wa'annan 'yan waƙoƙin kaɗan Allah ya ji kalmata sarkin Kano yana zaune yana kallon Shata kuma ya yi ƙoƙarin ya yi abin da ke amma kai da ka gani a lokacin ka zan tafiya ta yi tafiya to kuma daga lokacin ne aka ce daga wannan wurin ne Shata na komawa funtuwa jiki ya rikici gwamnan jihar Katsina Umar Musa Allah ya ji kansa rahama ya ba da umarnin cewa a ɗauke shi a tafi da shi asibiti Kano to kuma haka Allah ya yi can Allah ya anshire shi Allah ji kansu da rahama su duka sannan kuma akwai Chidi Boy da Umar Faruk wa'anda suke tambaye Umar Faruk Bashir wanda suke cewa waƙar da Shata ya yi ta gagarba da ko wai da wane ne yake gani shi tambaye ko to ita gagarba dau ba mu cika son magana a kanta ba amma saboda yadda mutane suke da bukatu mutane da yawa sun yi maganar waka sannan kuma ni daga babin binciken da na gane wajibi ne jama'a su gane abin da ita wannan waƙar ta ƙunsa da abin da ya sa aka yi ta abubuwa ne na tarihi a shimfiɗa a ciki na samu dama mun yi magana mai nisa da Allah ya ji kansa wamban Katsina Alhaji Abubakar ya gaya mani kai tsaye wanda ina da shi a rukuda aje cewa waƙa ce ta saɓani wadda ta taso
tsakanin Shata da sarkin Musawa Usman Liman, Allah ya fi kansa rahama. Ina son mutane su gane cewa mahaifin Shata sarkin fadar Usman Liman ɗaya kenan. Sannan irin yadda Shata ya yi buri ya bukaci Allah ya ba Usman Liman sarautar Katsina, kowa ya san babu wani ko sarkin da ya zama sarki wato Usman na Gombe Shata bai yi mai irin wannan fatan ba, domin a cikin waƙe-waƙen da yake ya yi magana durar da durbi ya ji sarauta mu je gare mu sheke ayar mu har mu ya da fatare mu murna ta mu yayare, duk waƙoƙin a saurara. Saboda haka su Mamman Shata sun sa rai kwarai cikin iko Allah cewa Usman Liman shi zai gaji mahaifin shi Muhammad Dikko. Amma Allah da iko ne kuma Usman Liman bai gaji Dikko ba, sai Usman da Goggo ya gaje shi, abinda ya kawo waka wannan insha Allah za mu zo mu fiddo shi ba gagara ba dau za mu yi. Amma wajibi ne mutane su san menene ya kawo wannan wakar, wadda waka ce ta fallasa wadda ba a taɓa yin irin ta a tarihin adabin Hausa ba, kuma ba a taɓa yin wata waka ta abin da za mu kira zambo wata tasirin da wannan ta ba. Me yasa? Me ya kawo ta? Insha Allah za mu kalli wannan idan tafiya ta yi tafiya, za mu tattauna a kan shi mai program wanda wannan kadai za mu kalla, domin Abba Kalli na yi sa'a a lokacin shi ne sakatare na kanke local government, a lokacin kuma Usman Liman Allah ya ji kansa durbin Katsina shi ne chairman na local government din, Abba Kalli ne mai sakatare. Na ɗauki sama da shekara 3 ina zariya wurin shi mai magana kan abin da ya shiga tsakanin Mamman Shata da Usman Liman yana kiyawa. Amma na gaya mai gaskiya, na ce shin yanzu daga radda aka ce ku Usman bai babu ku, wanda ku da ku gaban ku aka yi abubuwan nan, na ce shin yanzu wa zai ji abin da ya faru a duniya ku? Shikenan sai ku mutu da wannan tarihin da wannan. Sannan ne na samu ya yadda muka zauna mun yi hira ta kai ta awa 5 akan wannan abubuwan, wanda su ma za mu kalle su in Allah yadda. Baya ga shi na jin akwai Faruku Muhammad. Muna son tarihin waƙar Shata ta Kwanni da Dogon Dutse. Hanya ta cika nisa gobe tsakanin Kwanni da Dogon Dutse. Baka ce mai kyau, yace daɗin shi da wannan hanyar, wato ga tsawo sannan kuma ga tuddai babu kwanoni, hanya ce straight. Wannan waƙar sai ta sani da hanyar daga Kwanni har Dogon Dutse, domin in tabbatar da abin da Shata ke faɗi, kuma yadda yake faɗi haka na same ta. Ba ni mancewa a lokacin akan hanyar har da sauran bisashe na daji, wanda baya da lokacin da muka tasan Makwanni mun hangi irin su raƙumin daji a kan hanya. In Allah yadda ita ma wannan waƙar za mu kalli ta, domin akwai lokacin da zai wanda za mu kalli waƙoƙin da Shata ya yi ma wurare kamar Mambila. An ce in ana hawa Mambila mota ta gama canjin ta kafta na ta tafiya kamar ba ta yi. Waka ce mai kyau. Insha Allah kuma za mu kalle ta kamar yadda nake magana yanzu. Sannan kuma sai akwai Muhammad Mambi ne ko? Shi ma ce don Allah waƙoƙin nawa Shata ya yi wa marigayi Sanato Ahmed Arwa. Yanzu da ni ne